So 'yan uwa sai ku tsaya ku saurara ku amfana da abin da za ku ji insha Allah. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin sayyidina wa nabiyina Muhammad. Mutane da yawa suna ta bugowa suna tambayar mafarkin tantabara. Muhammad bin Sirina a cikin tafsir alam ya kawo, sannan Abdul Gani Al-Nabulsi a cikin mujalladi na 3 a cikin littafin sa Tadiru wata babi da yake magana akan ainihin hammama, watan kamar tantabara, shafi na 820. Abinda Abdul Gani Al-Nabulsi yake faɗa, yace duk wanda ya yi mafarkin tantabara to lallai mai yiwuwa akwai wani alkhairi da zai zo masa ta inda baya zato, musamman a ce fara ce. Saboda abin da yake faruwa kamar yadda tarihi ya gabata, annabi Nuhu da ya hau jirgin ruwa da shi da sauran mutane, duk tsuntsun da ya aika baya dawo. Amma da ƙarshe da aka aiki ita tantabara, a wani ƙaunin aka ce kuciya, da ta je ta ga inda tsibiri yake ta zo ta ba da labari. To shi yasa ma kamfanonin jarida za a ga suna yin hoton tsuntsu a bakin shi ya ɗauko wani abu. Saboda haka duk lokacin da kai mafarkin tantabara, wani alkhairi ne ta inda ba a zato zai shigo, kuma bushara ce ba ƙarama ba. Mafarkin tantabara ga wanda ya ga yana harbinta da misali ko danko, ko kuma ya ga yana harbinta da bindiga, Abdul Gani Al-Nabulsi cewa ya lallai zai yi ma wata mata kyakkyawa mai albarka mai gaskiya, amma zai mata ƙazafi, ma'ana zai jefe ta da zargin ta je ta yi lalata a wani wuri. Duk wanda ya ga an ba shi tantabara kyakkyawa zai samu wata fa'ida daga wani manisancin gari, kuma zai samu zai ji daɗin, zai samu abin da zai sa zuciyarsa ta yi daɗi, idanuwansa su yi kyau, da kuma wani babban alkhairi ta inda ba a zato. Wallahu a'lam.